Ana zato kashi na 4. Asiri kuma labarin naku fa ya fara rikirkitar da ni kwarai da gaske kuwa. Falmata wato mahaifiyar Fatima ya ce ɗaya tilo a wajen sarkin Agadas ta Nijar. Kafin kuma a samu haihuwar Falmata, sarkin Agadas yana da mata 3 wanda suka jima a tare da shi ba su taɓa koda ɓari ba. Kwatsam sai gashi aka bashi mata mai suna Raki'atu. Yayin da ya auri Raki'atu da watanni 3 Allah ya bayyanar da ciki tare da ita. Duk wani makirci na matan nan da suka sani sai da suka yi da asiri da sihiri da kulumboto sun yi domin cikin nan ya zube, amma ciki ya ki zubewa har Allah ya sauke ta lafiya. Sai kuma matan nan suka koma suna nuna wa Raki'atu da abin da ta haifa tsana da ƙiyayya, inda suka ɗauki tsana da ƙiyayya suka ɗora mata. Sarki na jin daɗin yanda yar shi ta taso cikin so da ƙauna, haka yarinyar ta girma cikin gata ta yadda ba za ma ka gane wace ce ta haife ta, wace ce mahaifiyarta ta asali daga cikin matan sarki ba. Haka zalika ta yi makaranta daga primary school, secondary school, inda ta gama sarki ya sama mata miji sannan ya bata sarauta, inda ta firgita da matan sarki, wato sarautar magajiya, masarautar magajiyar Agadas kenan, inda aka ba wa Falmata. Shine ya tayar mata da ya tada ma matan sarki hankali, suka ɗauki tsana da ƙyayyen Falmata, ta yadda suka haɗa kai suka nemi asirin da suka raba ta da iyayenta da kuma ƙasarta da danginta baki ɗaya. Ranar da muka fara ganin ta da ni da Sagir a wani ƙauye ne a kusa da bodan Nijar. A lokacin kasuwanmu na fata ya ɗaukaka, babu inda ba mu zuwa. Na so na auri Falmata a wannan lokaci, ganin Sagir ba shi da mata ne, ni kuma ina da mata, ban jima da aure ba. Hankalinsu ya fi haɗuwa, sai kawai na haƙura na bar masa. Muka taimake ta muka shigo da ita Najeriya. A ranar da muka shigo mun ga tashin hankali wajen da cin mutunci wajen innalantai, saboda fari ma ta ƙi yarda da Falmata ne akan wai mutunci. Da ƙyar muka samu muka gamsar da ita Falmata mutunci. Kafin ta yarda a musu aure mun sha fama, har bayan auren su innalantai ba ta son Falmata, amma Falmata ba ta taɓa damuwa ba. Hasali ma kyautatawa da take mata ne ya sa ta kasance wani yanayi. Ranar da innalantai ta san Falmata ta samu ciki kuwa an sha tijara, domin cewa ta sai an zubar da shi, ba za ta haɗa zuri'a da wadda ba a san asalinta ba. Da ƙyar da su ɗin goshi aka wa innalantai wa'azi ta haƙura. Ranar da aka haifi Fatima kuwa ta yi farin ciki, amma a ɓoye, domin kuwa har sadaka sai da ta yi. A zatanta ba mu gane farin cikin haihuwar Falmata ba ne. Innalantai ta so a sanya sunanta wato Firdausi, sai Falmata ta roƙi alfarman a sa mata Fatima saboda wasu dalilai da ta bar wa kanta sani. Na farko, sabon rikici ne ya balle. Innalantai ta ji duk duniya ba wanda ta ƙi jini da haushi da tsana irin Falmata da jaririyarta. A irin wannan tsana da kyara da take yi wa Fatima ne ya sa ta tashi da shi. Shi ne dalilin da ya sa ba su shiri da kakar tata, amma duk da haka tana kula da ita sosai, tana son ta. Lokaci zuwa lokaci takan neme ta. Ikon Allah, yanzu kenan Fatima jikar sarkin Agadas ce kake so ka ce min? Kwarai kuwa, to Fatiman ta san da hakan ɗin? Kwarai da gaske ta sani, domin kuwa har sarƙa da ɗan kunnen da mahaifiyarta ta bata a ranar da aka yi wa uwar naɗin sarautar Agadas ɗin tana da su. Mahaifiyarta kamar ta san ba za ta rayu ba, yasa ta yi mata haka, ta kai ta ba za ta rayu ba bare ta kai ta wajen kakanninta. Ta yi mata kyautan sarƙan tare da sanar da ita in dai ta je ta nuna wannan sarƙa a gidan sarautan, to fa tabbas in ta nuna ta gama musu bayani. Ballantana ma na san duk wanda ya san Falmata yana kallon Fatima ya san suna kama. Ikon Allah, to in haka ne ya kamata mu tsananta bincike, domin rayuwar Fatima na cikin hatsari matuƙa. Ba mu da masaniya hakan ɗin, ba mu san matsayinta ba, haka zalika ba mu san masoyinta ba bare kuma maƙiyinta. Na amince da irin yabon da kullum kuke mata. Ba za ta iya kashe Ashmat ba. Ni zargina ya fi karkata ne akan Muhsin, domin ko shi ke da dalilin kashe ta, tunda yana zarginta akan ta je masa gida da cikin wani. Da Allah mu bar wannan maganar din, kaji ko ma menene sanadin kisanta, Allah ya fi mu sani, mu bar masa komai. Alhaji Mu'azzam ya san in maganar biwa Ashmat haƙƙinta zai yi da abban Ashmat ba zai tsinci komai ba, don haka suka yi sallama. Ya faɗa mota tare da ƙudurta duk inda Falmata take zai sa a nemo ta, zai ba ta kariya yadda ya dace, domin ita ce a bar tausayi. Duk da kuma wadda ya kashe Ashmat da likita da matar shi, ko ma wane ne dai zai gurfanar da shi gaban kuliya. Ba zai samu damar aikata haka ba har sai burinsa ya cika. To fa menene kuma burin Alhaji Mu'azzam din?
ni ma dai ban san me burinsa ba, amma kuma koma menene mu je zuwa cikin littafin ana zato ɗin domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin ɗin, sai ku kasance da taskar ɗan Hamza. Haka zalika kuma Ummu Fu'ad ta rubuto shi. A ɗaya ɓangare na labarin namu kuwa, a can Nijar tafiya take cikin Sahara, sai digar da zufa take ji take kamar ta cire hijabin tunda babu kowa a wajen ta sha iska. A haka kuwa iskar ma kanta zafi take bayarwa, amma a haka dai ta ci gaba da tafiya. Kafafunta sun yi jajir saboda zafin saharan da ke kona mata su. Yaro ya gaji da shan zafi da rana sai kuka yake, ita ɗin ma kuka take saboda tunawa da ƙawarta da ta yi kuma aminiyarta, wadda take jin tana ta kama kamar yar uwarta ta zini. Zama ta yi a saharan nan zabar kan jakanta, ta kunce goyonta tana manna shi kan kirjinta, tana kuka tana kallon fuskar shi. Hawaye ne ke zuba kan fuskar shi. Ta ji ya tsaya, kukan da take ya tsaya. Ta fara tunani, da sauri ta dube shi, sai ta ga yaron nan ya bude ido yana kallonta tare da tsotson harshen shi. Wata irin soyayyar jinjirin nan ne ya fara ratsa ta duk wani shashin jikinta. Babu abin da ya rage a jikinta da baya son yaron nan a jikinta. Ta sumbace shi a hankali ta ce, ɗan amana, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ina mai roƙon Allah ya sanya ka cikin bayan shi masu yawan haƙuri. Allah ya sanya ka daga cikin bayan shi jajirtattu managarta masu tsaye da gaskiya da amana. Allah ya sanya ka cikin bayansa masu kawar da ƙarya da zalunci. Insha Allahu Ashraf, kai za ka zama wani abu a rayuwarka ko ina. In dai ina da rai da lafiya sai ka kai wani mataki. Ka yi haƙuri, ka daina kuka. Za mu je mu nemi inda za mu fake kafin dare ya shiga, kaji. Kamar ya ji me ta ce, ya kyafta mata ido, ya sake ware su akan fuskarta. Daga jakarta ta yi ta ɗauko madara ta bashi ya sha ya ƙoshi, sannan ita ma ta ci abinci ta sha ruwa, sannan ta goya shi. Ta cire hijabin nan ta rataye kafaɗarta, ta ci gaba da nausawa cikin daji. Bata sake tsayawa wani wuri ba sai da ta kai kamar azahar ta yi. A jikin wata busasshiyar bishiya ta tsaya, ta yi taimama, ta yi sallah, ta ci gaba da tafiya cikin tsananin tsohon dare. Ko gashi bata san inda mutane suke ba, tana dai jin magana, kuma mutanen da ake magana a kansu bata gansu ba. Daga can nesa ta hango wata mata ɗauke da tulu, sun yi layi tsakaninta da ita akwai tazara, wadda hakan ne ya tabbatar mata da bata gansu ba. Wataƙila da ɓacewa za ta yi a wannan sahara, don inda take bi kwata-kwata daban ne da inda take hango matan nan. Sauri ta sanya don ta cin musu, amma da yake yashi ya yi yawa sai mai da ita baya yake. Haka kuwa ya sanya mata tsananin gajiya. Ga baki dai karfinta ya gama karewa a wannan wurin. A haka ta taddage saboda bushewa da bakinta da ya tsatsage. Babu ruwa, kafarta ya yi jazur, ga zafin rana. Ga wata daga cikin matan nan ne da ta hango ta tana layi, tana ƙoƙarin faɗuwa, ta nuna wa sauran 'yan uwanta inda Fatima take. Nan ko suka ajiye tulunsu suka yi kan Fatima. Tafiya suke mai nisa kafin su tadda ta. Ita ma ƙoƙarinta ta isa gare su ne, bata so ta gaza ba. Nan kawai ta faɗi kan wasu duwatsu, ta ga wasu mutum, waɗanda mutum ba abin yarda ba ne, bata san su ba, kuma daga wace muguntar suka nufo ta. Cikin zuciyarta ta ayyana haka, Fatima, ki kyautata musu zato. Suna isa wajenta, tana ƙoƙarin ƙarisawa ƙasa cikin yashin nan da ke da tsananin zafi. Nan da nan ko matan nan suka taimaka mata, suka ɗaga ta, wadda take ƙoƙarin kwance mata goyon nan ne domin su ji daɗin ɗaukanta. Wata irin damƙa ta yi wa hannun matar ba tare da ta san suna jin Hausa ba ko ba su ji ba. Ta ƙurewa matar nan kallo da idanun nan jajir saboda azaban da ta sha. Ta ce, kar ki taɓa min jaririna. Dariya matan ta yi, ta kai hannu ta amshi jakar Fatima. Sauran suka tallafa mata, suka koma wajen tulunsu, suka zuba ruwa a ƙasa. Suka zuba ruwa suka bata ta kurɓa ta sha. Daɗi ta ji ba kaɗan ba, inda a haka ta haƙura ta sha, duk da dai tana jin wani irin yanayi. Sauran biyun nan kuwa suna goye da nasu. Fiskan nan nata suka kalla, sannan suka kalli kafarta wanda suka yadda ya jajir. Daga nan suka tabbatar da bata taɓa shiga sahara ba. Suka taho, kuma ta taho ne daga waje mai nisa. Cikin hausarsu da Fatima ba ta ganewa sosai, suka hau mata sannu da bayanin wajen da za su. Ita dai da ta ga aka ɗaga musu kai kawai take, za ki iya tafiya? Cikin sanyin murya ta yi murmushi ta ce, a tafi nake ni a ko da yaushe, ba mazauniyar waje ɗaya ba ce ni.
don haka babu inda ba zan iya zuwa ba sai inda numfashi na ba zai kai ba. Kama ta suka yi tare da ƙoƙarin tafiya, ta yi murmushi, ta miƙe da kanta. Wata sai ta kalle ta ta ce, ke jaruma ce. Fatima murmushi kawai ta yi mata, ita ɗin kaɗai ita san abin da take ji a cikin jikinta. Nausawa suka yi cikin yashi mai zafin nan, suka yi ta tafiya. Ga rana ta take sai dukan su take, ba su jima da tafiya ba suka hango su bukoki za su kai 20, kowace da kalar adon da aka mata. Nesa da su kuwa shanu ne da raƙumai da suke nan sosai. Ga yara ƙanana na ta wasa, sai wasu maza ne da suke zaune sun yi naɗe irin na bozaye suna ta hira abinsu. Suna isa matan nan suka juye ruwan da suka ɗebo a wani babban mazubi a ƙasa. Mazan nan tuni suka yi kan Fatima domin jin wace ce ita. Nan fa matan nan suka hauyo wa mazajen su bayanin inda suka samu Fatima. Limshe ido kawai ta yi saboda azabar da take ji a jikinta. Ji ta yi kamar ana gasa mata naman jikinta, kamar ruwan jikinta ya ƙone kaf. Ga wani zafi da idanunta suke mata saboda yashin nan da ya cika mata su. Wani irin numfashi ne ya sarƙe ta, ta yanke jiki za ta faɗi. Da sauri matan nan suka taro ta, wadda ake kira da Asabe, ta tarbe ta, ta faɗo jikinta da gaggawa. Mutanen nan suka shiga taimaka mata. A wata bukka suka ajiye ta, suka fara hidimar lafiyanta da jaririnta, domin kuwa jikin shi ya yi wani irin zafi jau. Kukan ma ya kasa saboda azaba. Sai da Fatima ta kwana 4 ba tare da ta san inda kanta yake ba. A rayuwarta kab bata taɓa shan wahala irin wannan ba. Ta tashi cikin gata da kulawar iyaye. Masifar inna Larai kuwa Lantai bata ɗauke shi a komai ba face wasan jika da kaka, domin kuwa ta fuskanci inna Lantai ba ta son ta da kuma mahaifiyarta. Babanta kaɗai take so, sai gashi kuma ta yi tasiri na yin abubuwan da ta tunzura inna Lantai ɗin. Dan kawai tana ta masifa, ita kuma tana dariya. Gashi ta yi dace da mijin da yake tsananin santa, ta samu ta yi aiki domin ta cika burinta. Allah sarki, hakan yasa ta yi aikin jinya. Tana da burin taimakon bayan Allah, kuma Allah ya bata damar samun wannan aiki. Bata tashi cikin kuncin rayuwa ta tashi ne kai cikin kuncin rayuwa ko da wahalar rayuwa. Amma gashi a yau a sanadiyar wasu mutane da bata san su waye ba, tana fama da kokuwa tsakanin rayuwa da mutuwa. A hankali ta fara bude idonta da suka mata nauyi. A saman bukkan take kallo, wadda aka dawo da wani leda mai kyalli aka nade. Da wani irin sauri ta miƙe zaune, ta kana kalle za ta bude baki ta magana, sai ta gan shi a hannun Asabe tana wasa. Ta masa wanka. Murmushi mai ɗauke da hawaye ta yi. Asabe ita ma murmushin ta mata tare da cewar, ga yaron kina ba inda aka kai miki shi. Anya kuwa idan kika ji sauki za ki dinga bamu shi ya rinka yi mana wasa kuwa? Kunya ne ya kama Falmata. Fatima ta ɗan yi dokar da kai, da ƙyar ta miƙe tana layi kamar tana neman bayi ne dai kawai tana so ta zaga. Ba mu da makewayi a nan waje kamar ku 'yan birni, amma akwai bayan wata itaciya da muke zuwa mu yi uzurinmu. Bari na yi magana a raka ki. Kafin ki dawo na ƙarisa shirya miki yaranki. Murmushi Fatima ta yi, sannan ta dinga godiya inda suka nuna mata cike da kulawa da ake yi wa ɗan amana. Ta ji daɗi, shi yasa matar ke tsokanar ta, amma ba za su gane komai ba. Ita kaɗai ta san dalili. A daddafe aka kai ta wannan wuri. Katuwar bishiya ce da bata san ko na menene ba saboda a bushe take. Nan kuwa matashiyar budurwar da ta raka ta haɗi da cewar, ga wurin nan, ya za a yi na samu ruwan da zan yi wanka da alwala? Ina zuwa na kawo miki ruwan wanka, amma ban san menene alwala ba. Ruwa mai yawa kike bukata ko kuma ruwa kaɗan? Wani iri yanayi Fatima ta ji a ranta. Gabaki ɗaya ta manta da cewa a duniya ɓangare biyu mutane suke ciki na addini, musulunci da kafirci. Wani irin tsoro ne ya kama ta a ranta. Ta ayyana, kar dai a ce mutanen nan ba musulmai ba ne. Ruwan alwala da yawa in kike so? Baki san alwala ba? Ban san menene haka ba. Wanka ne shi ma? Tabɗijan, baki san alwala ba da gaske, ko wasa kike, ko kuma baki fara yi ba ne? Wasu ƙauyukan yara kamar wannan ba sa sallah sai an musu aure. A tunanin Fatima, ko bata fara ba ne ita ɗin ma, har sai an mata aure. Ina zuwa, bari na kawo miki ruwa mai yawa sai ki wanka ki alwala ɗin. Har za ta tafi Fatima ta kira ta ce, zo, me sunanki? Sunana Talatu. To Talatu, kar ki faɗa wa kowa maganan da muka yi. Zan baki wani abu mai daɗi idan na gama wanka, kin ji? To ina zuwa na kawo miki ruwan.
Mamaki ne fal a cikin Fatima da kuma tsoro, don in dai har ba sa sallah ba su san Allah ba akwai matsala. Bata sani ba su ɗin mutane ne da suke ƙaunar musulunci ko kuma musulunci da musulmai ko kuwa idan ba haka bane fa. Ta jima a wajen kafin Talatu ta kawo mata ruwa a wani mazubi mai faɗi na ƙasa ta ajiye tana magana. Mu idan za mu yi wanka duk ranar kasuwa muke haɗuwa mu tafi ƙorama kowa ya yi wanka mu dawo, ba ma wanka a nan. Ni ban yi wanka ba tun jiya shi yasa. Ai da yake jiya baki da lafiya, yau kwanan ki 4 kina kwance. Cike da tsoro Fatima ta zaro ido tana kallonta ta ce kwana na 4, ta ce kwarai ko kwanan ki 4 a kwance, jaririn ki kuma yana ta kuka, shine aka bashi nonon akuyar baban Talatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kallonta kawai Talatu ta yi, dan bata gane kalmar da ta faɗa ba, da sauri ta yi addu'ar da ake so mutum ya yi kafin ya cire kayan shi a ko'ina. Bismillahi allazi la ilaha illa huwa. Bayan ta cire kayanta ta mika wa Talatu ta ajiye mata, rike mata su kawai ta yi ta ce, Sansaɗi, gaskiya kina da kyau. Barakallah masha Allah, na gode. Murmushi Talatu ta yi, Fatima ma haka, da sauri ta yi tsarki sannan ta wanke matsinta da kyau sannan ta yi alwala ta yi wanka. Babu soso ba sabulu, sai dai ta wanke duk inda ya kamata ta wanke sannan ta karɓi kayanta ta maida jikinta, don ba ta da wasu sutura bayan wannan, kuma ba ta jin mutanen garin nan suna da kayan da za su ba ta, duba da yanayin kayan da yake jikinsu a wahalce jikinsu. A hanyar su ta komawa Fatima ke jin wasu abubuwa game da mutanen garin, suna fita duk ranar Lahadi su shiga gari su yi kasuwanci na dabbobinsu da kuma nonon shanu, har kazalika da cikui, in sun sayar kuma suke siyo abubuwan da suke bukata a nan garin din. Iyayensu maza kuwa kullum sukan kore shanu da dabbobi wajen kiwo, idan sun gama su dawo, mata kuma sun gama abinci a ce a koshi a yi ta hira. Matasa kuma haka da daddare su kunna fitilu suna nan, mata matasa suna gada, har masu samari suna hiran soyayya har sai sun ji bacci su fita su yi bacci. Dariya Fatima ta yi ta ce, ga dukkan alamu kina da saurayi ko? Dan na ga yadda fuskar kin nan ta sauya daga kiran saurayi. Rufe ido Talatu ta yi inda ta falla da gudu bukkar su inda inda aka sauke ta. Tana shiga kokan Fatima ta karisa ta fito a guje ta ce, jinjirinki ya yi me? Kuma dai menene za ku ji abin da ya yi a gaba. Mu je zuwa cikin littafin Ana Zato. Wannan kenan. A kwance ta tarar da jaririn nata yana bacci a gadon karen da aka yi masa shimfiɗa, ya yi fes-fes ya yi bulbul da shi. Zubewa ta yi gaban shi tana mai da numfashi, ta yi ƙoƙarin nemo yawo daga bakinta ta haɗiya. Wata irin dariyar farin ciki ta sa ta juya ta kalli Talatu da Asabe da suke bayanta suna mata dariya. Ki yi haƙuri, hankali na ne ya tashi da na ji kin yi magana kan jariri na. Juyawa ta yi ta kalle shi. Asabe da Talatu sai da suka je kusa da ita suka zauna suna kallon idanunta mai ɗauke da tsantsar soyayya da ƙaunar jaririnta. Kulla ne ya taru a idanunta, ta sa hannu ta shafi kuncin shi a hankali ta ce, ban san yaya zan yi ba in wani abu ya same shi, domin kuwa a halin yanzu kam babu amfanin rayuwata idan dai har ba zan ba shi kulawa ba ga jaririna. Ina son shi, shine rayuwata. Tabbas mun ga alama, sai dai na ga kamar har yanzu babu ruwan nono a tattare da ke, domin kuwa har kara mun yi mishi da kuma komai, duk abin da kai mishi yana tsotsa, sai dai ya sa kuka saboda ba ruwa. Dan kuwa dan damburwa Fatima ta yi tana tunani, to yanzu ya za ta yi, shin ya kamata su san labarinta ne? Tana tsakiyar tunani ta ji muryar Asabe na ci gaba da magana. Yanzu za mu baki jike-jiken da zai kawo miki ruwan nono. Bai kamata jaririnki kamar wannan ya zauna babu abin da zai sha ba. Har zuciyarta bata ji wani abu na kin shayar da ɗan amanarta ba. Farin ciki ne ya kama ta a zuciyarta, wanda ya sa ta ji hakan ɗin a matsayin wani kusanci ne na musamman da ke neman ƙaruwa tsakaninta da shi. Godiya ta yi musu ba iyaka, har hawaye sai da ta yi, su kuwa sun nuna mata babu komai. Ta fita da ita da Talatu suka dawo ɗakin, sun ɗaki suna gaishe ta tare da musu godiya. Kowanne na nuna mata farin ciki da soyayya wadda ya matuƙar sa ta farin ciki. Tambaya ta rinƙa yi kan garin nan nasu, wadda a nan ɗin Najeriya ne ko Nijar. Nan suka sanar da ita a Nijar take. Godiya ta yi musu sannan ta koma ɗakin Asabe, domin ko so take ta yi sallah, amma duk inda ta yi yaran nan suna biye da ita. Kwanciya ta yi kamar mai bacci, ganin hakan ne yasa suka fita tare da sanar da
sanar da cewar ta kwanta kar a dame ta. Suna fita ta miƙe ta hau tunanin inda ya kamata ya zama gabas. Tana hangowa ko ta jero salloli a iya adadin kwanakin da ta yi bata yi sallah ba. Bata idar ba sai da ta ga rana na son faduwa sannan ta dakata, saboda ba a so ana sallah a lokacin da rana ke ƙoƙarin faduwa. Abinci aka kawo mata a ƙwarya rufe da faifai, inda ta buɗe ta ga nonon shanu ne da wani abu kamar tuwo, wadda ba shi ba tuwo ba, nan kuwa aka dama shi da ludayi. Godiya ta yi musu ta ajiye. Talatu ma ta zauna tana tambayar ta, kin iya cin abincinmu kuwa? Asabe ta ce in suka shiga Niyami sai ta ga 'yan mata 'yan gayo ba su son cin irin abincinmu. Ayya, ni kan kin ga ban taɓa ci ba, ban san ya yake ba, amma yau zan fara sai mu ga ko zan iya ci. Dariya suka yi. Fatima ta leƙa ɗan amananta ta ga har yanzu bacci yake bai tashi ba, don haka kawai ta ci gaba. Tana so ya tashi ta kalli idanun shi ko za ta ji sanyi a ranta. Ɗaukar ludayi ta yi ta ɗebo ruwan nonon nan ta yi bismillah ta kai bakinta. Garɗi ne ya kama bakinta, wadda sai da ya sa kunnen ta yi wani ƙaiƙayi. Da sauri ta sosa. Limshe ido ta yi. Dariya Talatu ta yi ta ce, na san za ki ji daɗin shi. Asabe ta fi kowa iya girki da haɗa hura a karkaran nan baki ɗaya. Idan na taɓa bata ta je daɗin haka. Kin faɗi gaskiya, domin ko yanzu haka ji nake kamar na cire kunne na cire na baki ki ajiye, idan na gama na karɓi abina na mayar saboda daɗi da garɗi. To yayi kyau, na gode. Ɗauko min jakata. Dariya ta ɗauko mata jakarta ta bata. Yayin da Fatima ta duba jakar ta ga komai akwai shi daidai yadda yake, ta fito da biskit ɗin da ke jakarta ta miƙa wa Talatu ta ce ta ba wa Asabe. Ai ko kusan duk wanda ya dace sai da ya samu abin nan aka bashi. Suna ta murna. Ledan kuwa aka miƙa mata, inda ta riƙe ita ma ta ɗauka ta yi ɗan kwali wai dan akwai kwalliya da komai, inda ta yi ɗaki. Jike-jiken maganin da Asabe ta ce za a ba wa Fatima ne ta kawo mata, inda ta kafa kai ta sha ba tare da tunanin komai ba. Tana sha kuwa tana saka ran Ashraf zai samu ruwan nono a jikin ta ya sha zuwa safiya. Da daddare suna kwance, yaro na nan gabanta, ta riƙe hannun shi, tana jin wani irin yanayi. Ta ji wani irin shiru a tunaninta. Duniya ne kawai. Ta ji wani yanayi. Ta ji muryar Asabe, ya sunan yaron ki? Murmushi kawai Fatima ta yi, sannan ta ce sunan shi Ashraf. Ashifat. Tashi Fatima ta yi zaune cikin hasken fitilar asibalbal da ke ɗakin. Ta kalli Asabe tana dariya ta ce, Ashraf. Ita ma maimaitawa ta yi, haɗi da limshe ido. Fatima ta ce, gobe zai cika kwana 7 a duniya in muna rayayyu. Au, gobe ne ma za ku yi 7? Ke ko me yasa kika bar inda kika shigo wajen nan saboda sabon jego? Labari ne mai tsawo, ina neman gafaran ki, ba zan sanar da ke dalili ba, da fatan za ki gafarta min. Kar ki ji komai diyata. Shi ciki ba dan abinci kadai aka yi shi ba, yana da amfani wajen ajiyar kashi da fitsari. Ba zan sake tambayar ki dalilin zuwan ki nan ba. Za mu riƙe ki amana sai lokacin da kika ga ya dace ki koma inda kika fito. Hawayen da take ƙoƙarin ɓoyewa suka zubo mata. Ta share ta ce, na gode sosai, ba zan taɓa mantawa da halarcin ku gare ni ba. Mamanta ne kawai ta ji suna mata wani irin zafi ba kaɗan ba. Ta matsa ta ji sun matse ta ji sun yi tauri. Asabe ta ce, da alama maganin nan ya karɓe ki, ko zuwa tsakiyar dare ma ko safiya nonuwanki za su ci ko ya kawo ruwa. To Allah ya kai mu, na gode. Komawa ta yi suka kwanta. Ita kadai Fatima take jin wani yanayi. Ta so kawai idan sun yi bacci ta gabatar da sallah ne ta magariba da isha, ko da a zaune ne. Tana jin Muhsin shiru ta tashi ta miƙe zaune, ta rage fitila ta hau sallarta. Bata koma ta kwanta ba sai da ta ƙara da nafila tare da addu'a akan al'amarin da take fuskanta. Washe gari ko ta tashi, ruwan nono a nononta ba kaɗan ba ya kawo sosai. Yaro tun da ya kama yake ta tsotsa babu kakkautawa. Fatima duk da zafin da take ji bata damu ba, wani irin farin ciki da annishuwa ne akan fuskarta. Yau dai gashi ta zama uwa ba tare da ta yi wahalar haihuwa ba. Addu'a ta rinka yi wa Ashmat tare da gode wa Allah. A haka su Fatima suka yi ta rayuwa da ɗanta, tana kula da shi, tana lura da wasu al'adunsu da ɗabi'ar mutanen nan. Ta kasa gane inda suka dosa a addini, ita kuma bata ga wani abun bauta a tattare da su ba. Shirka da dai da ɗabi'a kan babu kama hannun yaro, domin kuwa akwai masu sihiri sosai, masu ƙirƙirar abubuwan camfi da sauransu. Bata taɓa ganin wani
ya dogara goshin shi a ƙasa da sunan sallah ba, kuma bata taɓa jin wani yare da suke yi ba, haka zalika bata taɓa jin salati da ya shafi na annabi ba, balle a kai ga karatun Qur'ani. Kamar yadda Talatu ta sanar da ita, ranar Lahadi mata suna shiryawa su yi gayo, su ɗauki tallan nono da cikui su shiga niyami. Kuɗi ta ba wa Asabe ta ce ta siyo mata kayan jariri, babu wadda ita ma za ta sauya, ita ma haka. Tana dai kallon kuɗin nan ne, amma ta san ba kalar nasu bane na Nijar ba. Sun tafi sun bar maza da yara ƙanana da matasan 'yan matan da suke gida, duk da cewar dai wasu daga 'yan matan ɗin sun tafi, amma ba duka bane. Don haka ne kafin su dawo Fatima ta sa yaran a gaba, suna gabatar da ayyuka da iyayensu yadda suke yi. Haka ko ya sa mazan nan suka ji daɗin kasancewarta a cikinsu a ɗan zaman nan da suka yi gabaki ɗaya, yadda yaran nan suke har sai da suka yi saba. Bayan sun dawo ne da daddare, Fatima na duba saƙon kayan da ta bayar a kawo mata. Murna ta yi ba kaɗan ba, kaya ne masu kyau, inda ta gode, wai don ma kawai an samu tsadar canji ne. Ai da an siyo miki sun fi haka, ki yi haƙuri, zan miki tambaya ɗaya zal, amma kuɗin da kika bani na sauya na Najeriya ne ko? Don na ga sai da aka sauya, don na ji da na kai musu, sai da na je wurin canji na faɗa musu ke ma daga can kike. Daga can nake. To na gode sosai Asabe, ke ma ga wannan, ke da Talatu, ne kuma zan yi amfani da wannan, sai kuma kin ga in samu in sauya su ma da yawa. A'a ba za mu karɓa ba, mu muna da komai namu, kawai dai ba mu so su tsufa ne a cikin sahara, shi yasa kika ga ba mu sakawa. Muna da kayan mu, amma za mu yi abin da za mu yi. In za mu je talla ne muke amfani da su, ki yi amfani da naki. Dariya Fatima ta yi ta ce, tabɗiza, gaskiya yanda kuke da kyau ɗin nan, bai kamata ku rinka haka ba, bai kamata kuna ƙin kwalliya ba, sai kyan ku ya ƙara fita da kuke da shi. Yanzu duk wanda ya kalle ki ba zai ce kin haifi babban budurwa kamar Talatu ba. Suna da kyau na jiki kam tabbas, amma dai kyau na fuska kam dai da sauƙi. Hasken fata dai kan akwai, ya taimaka musu shi ma, amma dai ya dafe saboda rashin wanka, kullum sai juma'a suke zuwa su yi wanka fa. Tabɗi, kuma idan hunturun nan ya zo, ya za a yi kenan? Lallai, to kin gani, gashi kina da kyau, barakallah. Wani kallo Asabe take bin Fatima da shi, tana jin abin da take faɗi haka. To me take nufi da barakallah ɗin? Wani irin yare ne shi? Kasa haƙuri Asabe ta ce, me na jikin ce? Cike da tsoro Falmata ta ce, cewa ne kina da kyau, sai kuma me? Shiru tana zare ido, ke musulma ce? Fatima ta yi murmushi. Asabe ta ɗan sauya fuskarta, don yadda ta ga Fatima ta tsorata da abin ne ya so ya bata dariya. Kar ki damu, ba zan sanar wa kowa ke musulma ba ce, amma ki kiyaye, akwai masu tsananin gaba da addinin musulunci a cikinmu, ciki kuwa har da sarkinmu na wannan gari. Duk lokacin da aka samu labarin ke musulma ce, to fa ba na miki mugun fata, amma ban san hukuncin da za a miki ba. Da ni da baban Talatu da wasu tsirarun mutane a nan, mu ma musulmai ne, amma an mai da mu marasa addini ƙarfi da yaji, saboda zaɓin da aka bamu mu zaɓa tsakanin rayuwa ko muhallinmu da dukiyarmu. Babu yadda za mu yi, ba za mu iya tafiya mu bar danginmu ba, da gidajenmu da dukiyanmu. Shine dalilin da ya sa muka haƙura. Muna zaune babu addini kamar sauran. Ina mai ƙara gargaɗin ki, kar ki kuskura ki bari wani ya san ke ɗin musulma ce, duk rintsi duk wahala. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Fatima ta sauke, tare da godiya mai yawa a wajen Asabe. A zuciyarta kuwa ta tausaya musu matuƙa, domin kuwa akwai ƙarancin ilimin addini a tattare da su. Ko ina kake, ai Allah yana tare da kai, kuma Allah ne mai azurtawa. Dukiyar da suka ƙi addinin Allah saboda ita, ai ga ta nan ba su ci, to me amfaninta? Fatima ne ta yi aniyar kiyaye abin da zai tona asirinta, ba don komai ba sai don tana son kawai ta reni yaronta cikin kwanciyar hankali a wannan ƙauye, kuma take sa ran samun wannan kwanciyar hankali da rufin asirin da take nema. Shin za ta yarda da cewa Asabe ba za ta tona mata asiri da kanta bane, ko kuma yaya? Ni ma karan kaina ba ni da wannan amsar, sai dai duka anan nake cewar alhamdulillah. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba a cikin littafin Ana Zato kashi na 4, sai a yi mini haƙuri da uzuri. Mu garzaya zuwa kashi na 5, wadda shi ma tare suke da ɗan uwan nashi, domin jin cikakken labarin Ana Zaton Wuta a Makera.
An Hamza ke muku fatan alkhairi, a huta lafiya. Mu haɗu a littafi na gaban, tare suke kawai kar ku damu.